aka wake lahiya yawa an wani lahiya ya kake kwana wallahi lahi ai tun da yamma bugun nan wallahi na ce ina jiya idan dai bai sa wata man kai ba wallahi kar ya bi wayan makin ganni nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un baban matsala bai yi ka ta kare kai ba bu kama kai lillahi di dai ke ba da yosha abai nan mu dinga haduwa kai kin kai dan iska ne wallahi wa ba a'a yanzu tsaya dai tsaya tsaya kasa yanzu ne hada ka da kan sallar garin ka daure ka dai za a ko wa kan sila da yaka jiya wallahi in ba da wannan mun gangare shi ya in ni kare ganin ko gidan in sanda za su raba mu da kai ke wai kai ka hai mai babuwa ne da ba kai daga mun raba hanya kan sila ka soki wallahi ni ba wanda na kaso sai ka ji wani na da Allah to wallahi ka ji ba ta son ka da kan sila ni za ta da kan sila za a yi bala'i ke kai kai wuce ki ta gidanku ni yari yana so da kai wuce ki ta gidanku ni ce maka wallahi ka asa matsala ke ba wuce ba ka ta ha ba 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 ai arziki na Allah ne ni na hasu ruya asira Allah da in ji hankali na ba kwance ba ba wannan magana kai ba ce wani abu mara na ce ta ka kauce wa wai to yayi ai ni sa maka slippers ina ba kauce wa